yau idan ka duba aure a gidajen musulmai, ka duba yadda 'ya'yanmu suke yin aure mata, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka duba yadda maza yau suke aure, wallahi wasu in ka ga bikin ba ka tabbatar da waɗannan musulmai ke yi ba. Mace ta fito wani lokaci uban ma na wurin da uwar, dukkan halittan jikinta a fili, ga angonta a wurin, ga abokanansu a wurin, kuma a gaban iyayen wai ta tashi tana rawa, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin al'umma ce? Ina addini yake? Ina tarbiyyar da iyayenmu suka mana? Ina kunyar addini? Ina al'adunmu na kwarai da suka dace da Qur'ani da sunna da muka gada? Ina suke? Mun tashi mun samu iyaye mata, mace ta zauna gida ɗaya da sirkinta har su rabu shekara 40 ba ta taba haɗa ido da shi ba a gida. Shekara 40 sai ta zauna ɗage aure da babansa a gidan, matar ta zauna tana gidan, ƙaramin gida ne, watakila banɗaki ne suke tarayya a kai, amma ba taɓa haɗa ido da shi ba a gidan, kuma a gidan ake kwana tare saboda kunya. Saboda kunyar iyayenmu, duk wanda ya kai shekara 40 ko 50 kai ko 30, saboda kunya su ba mutumin da ke iya gane kwanakin da mahaifiyarsa ke sallah da wanda ba ta yi. Sai ta zauna a gida ta yi kwana 7 ba ta sallah saboda larura na mata, babu wanda ke ganewa. Kuma ga kunci na gidan, banɗaki ɗaya kuke tarayya da mahaifiyarka, a ɗakin ta kake wuni babu falo, a nan kake baccin rana, amma ba ka iya gane shi take sallah shi ne ba ta sallah. Kuma ba ka iya gane wani lokaci take zama tare da mahaifinka, ba ka iya ganewa. Tsakaninka da in ka ganta da shi sai ka ɗauka kai wata ɗaliba sani a ajin islamiyya, za ta zo ta ajiye abincin ta fita a wurin, ba ta ko kallon idansa. Saboda me? Saboda akwai abin da hankalinka bai kai ya je wurin ba a bukatan ka sani, ko baka sanin ba a wannan halin. Amma a yau za a tashi a waye gari ku sani fa, waɗanda suke wannan auren za a tashi yau gaba 'ya'yansu za su gaji wannan bala'in a cikin YouTube. Zai tashi watakila yana islamiyya, shekaransa 18 ya kusa hada haddan Qur'ani, a ce ga bikin mahaifiyarka, ya zubar da hawaye. Duk wannan fa abin da muke sani fa yana nan online, ba fa manta za a yi da shi ba. In kina yi ki tuna ƴaƴanki za su gani, jikokinki na iya gani, jikokin ƴaƴanki na iya gani. Aure addini yayi karanci, bin annabi yayi karanci a aure yanzu. An ajiye ma maganan walima a gefe, in ma za a yi sai a walima ta mata, sai an gama cashewa, an yi rawa, an yi biki, an yi dukkan shedanci, da kai sai a kira wata malamar islamiyya sai ta zo ta yi wa'azi. Yau haka bukukuwa suka koma, kuma hatsarin shine wai a hakan wai da sunan wayewa ne. Akwai waɗanda daƙiƙancinsu ya sa suna fahimtar yanzu wai ƙauracewa ƙur'ani da sunna wai wayewa ne, kuma suna da'awar su musulmai ne. Wallahi azim, wayewa shine ka zama bawan Allah na ƙwarai. In Allah ya ce kayi kayi, annabin sai ya ce kayi kayi, in suka ce ka bari ka bari. Duk wata wayewa bayan wannan wallahi azim bata ce. Babu wayewa sai wannan. Tsaya inda Allah ya tsaye da kai, tsaya inda annabi ya tsaye da kai. Kuma wanda suke da'awar wayewa zaka samu a duniyar ba su yi komai ba. In a karatun ne ba su yi karatun komai ba, na addinin fala saddaka wala sallah, na duniyar ma hayaniya da bankaura suka ba su yi komai da suka yi ba, kuma wai su ne wayayyu. Ai wayewa shine ka bi Allah. An dauka ko ka ji ina cewa mu mutanen kauye ne, an dauka maka aka ce maka ni ba kauye ne? An ce maka mu kauyawa ne? Na kan faɗa a katu in ce mu mutanen kauye, ƴan uwa na kauyawa, amma duk inda ka ganni ka ga nayi kama da ba kauye? To ai wannan aikin da muke yi wallahi shine wayewa. Mu zauna mu gaya wa kanmu Allah ya ce, annabi ya ce, duk wani wayewa a duniya bayan wannan ne. Kuma dukkan sana'o'in da muke da shi a duniya, kowace sana'a bayan wannan sana'a ce. Babu sana'a da ta kai wannan, don ita ce tabbas a duniya, kuma ita ce tabbas a lahira. Shi sa ka ga da daɗi ba daɗi ba mu taɓa rabuwa da sana'ar ba. A kowane hali muke ba ma kyaman ka ce mana ƴan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. In za ka so mu akan haka ka so mu, idan za ka ƙi mu akan haka ka ƙi mu. Muna godiya da ƙiyayyar da aka ƙi mu don Allah. Wallahi muna tinkaho da aƙi mu don Allah. Akan wannan sana'ar ita muke so, kuma tafi kowace sana'a a duniya, kuma da ita muke tinkaho. Shi sa baka taɓa gamin batta ba.
kuma in dai muna raye insha Allah ta'ala babu ranar da za mu batta, in dai muna raye insha Allah ta'ala a kowane hali za mu ce Allah ya ce annabi ya ce, don mu a wurin mu shine wayewa. Kuma baka isa ka kalli idan muka ce waɗannan ƙauyawa bane, ka san ban yi kama da ba ƙauye ba. In kuma kana tinkahon karantarwan shine ƙauyanci, ka zo mu zauna gaba da gaba, kai ana gayyatan ka zo nan mu baje a koli me kai na wayewa, mu me muka yi na ƙauyancin. In a duniyar ne me kai a duniya da ka zama wayayi, mu ka zama ƙauyawa. In kina ga kin waye me kika yi kika zama wayayya, mu ƙauyawa saboda kina fita tsirara shine kika waye? In haka ne sai mu ce menton ki tace akuya da tinkiya. Dan su ko dan fante ko pan ba sa sawa a jikinsu, tsirara suke fitowa. Su da ka duk da ke tunanin wai tsiraicin shine wayewa, sai mu ce to yanzu menton ki ita ce akuya da tinkiya da karya, kuma har yanzu baki iso su ba. Haba jama'a, ina muke zama ne, me muke komawa ne a cikin al'umma ne? Ina addinin? Muna da shari'a ta Qur'ani da Sunna, muna ta koyi da wata hayaniya a duniya. Biki yana lalacewa, tun a biki duk albarkan aure ya kare. Aure wata uku shikenan sai ka ji an fara yaji, shekara ɗaya an yi shika. Mun tashi mun samu iyayenmu shekaran su 40, 50, 60 suna hakuri da juna, ko musu ba mu taba je sun yi ba, ko ba mu taba ganin sun tara wani biki sun yi sabon Allah ba, kuma mu ba za mu yi koyi da su ba, sai mu zo mu burka kirkiran wata hayaniya wai da sunan mun waye. Haba, abubuwan da ake lalacewa yayi yawa. Haba, kaman ba mu da shiriya, muna da Qur'ani, muna da Sunna, kuma iyaye suna gani ake wannan. Ina za mu je ne? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke nema ne a rayuwa da har muna ga wai wayewanmu ya wuce bu bi Qur'ani da Sunna? Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, kusoni. Yuhibbukumullahu, Allah ta'ala zai so ku. Kalmar yuhibbukumullahu asali a lugha ana iya cewa yuhibbukumullah ne, amma saboda balaga da fasahar Qur'ani sai zo da sigarta yuhibbukumullahu. Kaga yuhibbukum saboda me ga in shartiya a baya, don haka Allah ta'ala zai so ku. Ita a rayuwa kana son duk abin da ka so ya so ka. Idan yau ina kaunar aramma sai aramma ya kaunace ni, to shine ribar rayuwa. Idan kana son oganka na son ka, riba ce a rayuwa. Idan kaga wata kana son ta da aure sai ta so ka, to riba ce. Amma lokacin da ɗaya ya so ɗaya, ɗayan ya ƙi yadda ya so ɗayan, to sunansa azaba. Saboda hadafin shine an tuhibba wa tuhabba. Amma idza kunta tuhib wa la tuhabba fa hadha azabun. Asali malamai suka ce in ka so a soka, idan ka so aka ƙika, to wannan azaba ne. Shi yasa a ayar ba ta tsaya da cewa da suka ce suna son Allah, babu sauran sai ce in kuka so Allah, in daga sai kuna son Allah, idan kuka bi annabi, to ribar ku ta farko to Allah zai so ku. To kaga in ka so Allah, Allah ya so ka, ya zama me? Ya zama ka ci riba. Amma idan ka so Allah, kace kana son Allah kuma Allah bai son ka, to ya zama azaba. Don kawai ka ce kana da'awar son Allah amma Allah bai so ka, baya tsiratar da kai. Me dalili? Saboda Allah yakan kira siffar mutanen da suke shiga aljanna cewa yana son su ne kuma suna son sa, bai kira koma bayan haka ba. So da haka asali shine ka so a soka. Shi yasa wannan shawari nake bayarwa ko da ga matasa, idan wata ta ce tana son ka da aure kaga kai baka bukata, kar ka zage ta ko ka aibata ta, ka mata godiya. Na gode da kike so na, ina farin ciki, kuma Allah ya miki albarka, amma ki yi haƙuri, ban shirya niyan yin aure ba. Ina roƙon Allah ya baki mijin da ya fi ni alkhairi, kuma zan ci gaba da miki addu'a cewa duk time da Allah zai kawo wani miji, duk abin da ke sha'awa da ni, Allah ya kawo miki wanda ya fi ni a wannan bangaren. Idan kana da hali sai ka kyautata mata. In ɗalibar makaranta ne, sai mata wasu takardu da wasu ɗan kayan sawa ko wani abu, ka ce ka ba ta fi sabilillahi. Wannan yana mace baka kita ba. Allah kai kuma ka watsar da shi ba tare da ka kyautata masa ko da a magana ba. Mafhum? Tayyib. Ai akwai